akwai littattafai na kiɗan mandiri da yawa da Nasiru Kabar ya rubuta da hannun shi na ƙarya. don haka Nasiru Kabar kazzabun dajjalun. mu da muka yi zamani da shi ku ɗauka daga bakinmu, in ba mu ba wanda ya sani, ba wanda zai faɗi. kazzabun wa dajjalun. juwa ƙarshe da yake wadda nake yawan kawo muku ita, yadda yake yaban Abdulkadiri, yake cewa Jilani babu takaddama, tun lotan ai sama ai ƙasa, Allahu ta'ala mai duka ya shugaba Abdulkadiri. yana kallo aka wo sama, yana kallo aka wo ƙasa, a cikin halararsa ta sa ƙasa da kirarin Abdulkadiri. idan ka tashi kai magana kana a kanan ka ko katsina, zaman bagadaza baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina, kaɗai yake bai kamata sa ba, wali yake shehu ko a ina. wannan kaɗan daga cikin ƙarerayin Nasiru Kabara kenan, kaɗan daga ciki. sunan wannan littafin Fathul Maula fi zikiri manaqib sayyidi Abdulkadir Jilani. har ya mutu baya zuwa sallar juma'a, da aka tambaye sai ya ce saboda tsabar kaunar manzon Allah. kai dan bid'a wato dan bid'a problem ne. kaji saboda tsabar kaunar manzon Allah baya zuwa sallar juma'a, saboda mai yace akwai wasu almajirai a kofar masallaci, in yazo zai shiga masallaci sai ji suna dan Amina baban Zara. to shi kuma wai saboda tsabar kaunar manzon Allah ba waje an faɗi sunan manzon Allah sai su ma saboda tsabar kaunar manzon Allah da yaji an ce dan Amina sai faɗi ya suma, to shine sai daina zuwa. to yanzu duk su Sayyidina Ali da su Aisha da Fatima da duk waɗannan da suke ganin manzon Allah su ba su mutu ba. to jama'a waɗannan mutanen sai ku ce wai ai shiru, waɗannan mutanen suna lalata addinin Allah, wai ai shiru wai saboda ana son haɗin kan musulmi. waɗannan ba musulmi bane, ai marmaza a cire su daga layi ko su musulunta.